ba an nuna maka babu is not maka romantic. da Allah a iya jin kan Bahaushe for her to even mourn ko ta wani ihu during sex wallahi dan ne shi zata yawa ne ka ji fa kamar fa tana jin daɗi ne ka ji wai kamar zaka raina ta She not even tempted to. Babu temptation. tempted na wanda da tempted ta daga kacuwa a tabbata Da hijabin ta. Ta- Wani ta- da ba ta- kana ta- gida wai ta daga ta sa hijab. ta saka Kuma ba wallahi ta mata to ba ta ba Bahaushe. shi ne ita da turare na 10,000 ba ta san shi ba sai za ta miki wallahi Sai a gida dai baka isa a fesa mata Kai ba za ta kada hau shi. kake yi kai dinwa. kuma ko kai ka siye shi balle ma ce ita ta siya Ah, ai ka mutu Allah Allah. ai sauƙin ga maka ka siye shi Ah. kana iya cewa me yasa ba a Ah. fesa turaren nan ni na siya Yes. kana iya yin bura yagu nan ina da challenge to bahaushiya ita ce wacce na san da gaske suna wa mazaje kwalliya a gida wannan magan da kuke cewa za ta sa turare mai tsada ta fita ko menene ne ai dai su ne wanda na san da gaske a tambobin ta da lesis ɗinta na zuwa Wallahi tallahi na zo miki. average kai fa ba wanda da ka sani fa muke fa magana ba average idan fa ka hada waɗancan masu hankalin da marasa hankalin da suke gefe in aka hada in kai mixing sai ai divide by 2 su ne average Yes now. to mu average We are muke talking magana on the ka majority. ɗauko can a hada ai dividing Yes. Allah ba zan ce ba normal kayanta na gida da mata ware su a gefe su za ta dinga sawa Daman kayan mai tsada amma a ne. tabbata da sufa Na fita. da ingila nasa wadda ya kusan Da gold, sakinta da a waya. dalilin zani akwai tana zuwa Wani particular kaya ba? akwai wani zani da wani kuma gown wani bubu kullum sai ta sa shi wala kullum sai ta sa shi A gida. ni kuma irin wannan kayan kina samun shi kullum ce asiya ce da wannan kayan naki wai guda nawa ne ta ce ɗaya ne ce wash and wear ne haka aka fara kike ta sa shi saboda me kina mace to ba sai samu wata irinsa ba shi kuma wadi da namiji suna tafiya a mota ana discussing Eh. ana yaita ana waye din nan an ce to ba ku ba Allah ko dai kananta ne ko wanta ne ko wani dai Couple? ko dai sauran Amma da ko couple. Yes. ba couple ba ne Da wani ba ne. wai average hausa couple ne za a gansa suna tafiya a mota Eh. wai yana facing business ɗin shi ne kawai seriously seriously Majority kenan. Ana kowa magana majority kowa is facing his business to ba dama wannan rapport din Ko a gidan maza ka fara. ai babu rapport ai. Gidan Bahaushe. ni gidan bahaushe na gama ta da mu ne a gidan Amadu muke gaya mata cewa ta dinga zama kujera ɗaya da mijinta irin tusi ta haka a falo Eh. ta ce kai a bai na sai a raina ka Tsakanin su ba Ah. kawai. kamar yare ne. wai kai kai ya gafa kamar bin shi take Ciya. Tsakanin kuma wani kana ji na amma hausa fa suna da jiki mai kyau na san suna da jiki Shape ne muke magana. shape ba shape. the vibration da me ai mace is not you can't be looking like me mutum da hada vibration of course Wallahi, it's true. Ai, They dole are ne. shapeless. a balaji Allah. 70% they are not cute. wani geography teacher mai ce tonyi salami Sai dai ka ga fiska mai kyau. Amma tonyi salami she did her NYSC in 1980 kaza a kaza kaza a woman with a vibrating back not all girls like you geography teacher ba secondary school yake wannan wulakancin Allah wallahi yace a woman with a vibrating back not all these kind of girls like you Wallahi. ba haushe ba is that the difference between mace da namiji her body has to be attractive that is one of the differences Of course not. it's one of them A woman, her body it's has not to the be absolute attractive difference now. but it's one of them to ai tafiyan hausawan nan shine feminine abu that makes them attractive wannan yana wannan haka wannan yana haka Wallahi tallahi, they are not cute. 90%. ai shi ne ake ce musu wai taɓarya da zani ne ko muciya da zani ko eh kiwon ka banza ka dinga ci nothing you go chop